mutum uku ba a yin fada da su a yi nasara a kansu. A duk yadda za ka buga wallahi su za su yi nasara a kanka. Mutum na farko shine mutumin da yake da ikhlasi. Duk mutumin da yake da ikhlasi ya zama manufar shi Allah ne, duk abin da zai yi Allah ya nufa, wallahi ba kai ba fada da shi ba za ka taɓa yin nasara a kansa ba. Mutum na biyu mutumin da yake samun addu'an iyaye, yake samun albarkan iyayensa, wallahi duk yadda za ka yi fada da shi ba za ka yi fada da shi ba za ka kai nasara ba, wallahi sai ya kayar da kai, kuma wallahi ba za ka iya ganin ƙarshensa ba sai dai shi ga ƙarshen. Mutum na uku mutumin da yake kiyaye sallar asuba akan lokaci, baya wasa da sallar asuba, wallahi shi ma mutum na ukun nan yana daga cikin mutanen da ba za ka iya yin nasara wajen fada da su ba. Duk yadda ka kai ga kulla masa makircin sai dai ta koma wa kanka. Hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah, annabi ya ce duk mutumin da ya yi sallar asuba a jami'i yana cikin amanar Allah. Annabi ya ce kar ku ci amanar Allah, kar ku keta cikin amanar Allah, domin duk wanda ya keta amanar Allah to Allah sai ya tozarta shi. To shi yasa a hirɗinki mutumin da ya zamanto cewa Allah ya sa a gaba kuma ka ce za ka yi fada da shi, bala ba za ka yi nasara ba. Ya samu albarkar iyaye ka ce za ka yi fada da shi, ba za ka taɓa nasara. Mutum yana kula da sallah sallar asuba ka ce za ka yi fada da shi, ba za ka taɓa yin shi. Sa ko shi iblis din ya yadda, ai iblis shine uwayen masu makirci, shine uban yan hasada, shine uban yan sharri, to amma da kansa ya sallama cewa masu ikhlasi shi kansu ba zai iya fada da su ba. To mutumin da shi dan bai iya fada da shi ba ke zake fada da shi, ka sallama ko ya fi ka ya haure. Shi yasa idan kika ga mutum ana faɗi tashi ya tara makiya da yawa amma har yanzu ba su kai shiga su ba, wallahi ki binciki sirrin akwai cikin abin da na lissafa akwai ɗaya ko biyu da ya rike. Duk kiga ko ina ya je sai kin ga cewa shi ke samun nasara saboda ya rike Allah. To shi yasa cikin sirrin rayuwa na cin nasara da fin karfin makiya, idan mutum yana so ya fi karfin makiyansa, mutum yana so duk abin da ya sa a gaba ya ga ya kai ga nasara, to ya kiyaye ikhlasi, ya zama duk abin da zai yi shi saboda. Na biyu ya kiyaye amanar iyayensa, haƙƙin iyayensa ya kiyaye su, ya kiyaye sallah akan lokacin da, musamman sallah asuba da sallar asar. Wallahi babu wanda ya sai fada da kai labari. Annabi Yusuf ba makircin da Zaliha bata hada mashi ba, matan Azizu. Wallahi makircin da aka hada wa Yusuf babu ya tsiratar da shi in ba Allah, domin shi kanshi ya tabbata wallahi yin kansa da bai sai tsira ba. Domin me matakin farko da matan Azizu ta yi wa gallaqatil abwa, duk kofar da ta san Yusuf zai fita sai da ta kulle kofar. Wa qalat hayta lak, ya ce mishi to yanzu gani tana neman shi da fasikanci. Allah ya ce fastabaqal bab, sai gashi ana rige-rige da annabi Yusuf da matan Azizu, yana gudu tana bin shi. Wa quddat qamisahu min dubrin, ta yaga rigansa ta baya. Wa alfaya sayyidaha ladal bab, wallahi ana bude kofar sai ga mijinta. To ya zai annabi Yusuf ya tsira? Ce yasa a sa'an nan da ta kulle kofar Allah ya ce me wa kazalika nasrifu anhu su, Allah ya ce wal fahsha, haka nan muka tafiyar wa annabi Yusuf da duk wani makirci da sharri da aka kulla masa. Allah ya ce dalili ko abu ɗaya ne ya sa muka tsiratar da shi. Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, mutum ne mai ikhlasi sai sa ba iya kai shiga, ba iya kai ga nasara akan sa ba. Ashe duk mutum mai ikhlasi yana kaiwa labari.